Assalamu alaikum jama'a masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na taskar marubuta, inda za mu ci gaba da karanta littafin nan mai suna Izza baiwar Allah, wanda a shirin da ya gabata muka tsaya inda Izza ta rasa yadda za ta yi a asibiti bayan an buƙaci maƙudan kuɗaɗe don jinyar ‘yarta. Babi na 4, ta dubi sama ta ce, ya Allah gani gare ka, kai ka kira ni kuma na amsa. A daidai wannan lokacin Affan ya saki kwaf ɗin da ke hannunsa sakamakon wani irin mummunan faɗuwar gaba da ya ji. Ya dafe kai gami da komawa da baya ya zauna. Rumaisa tana kallonsa, ta yi sauri ta ƙarasa wurinsa ta dafa kansa ta ce, Baby lafiya? Menene? Ya ɗan yatsa na fuska ya ce, Oho, wallahi kawai na ji wani irin faɗuwar gaba ne, sai kuma kaina da ya sara. Rumaisa ta tashi ta ce, Sorry dear, bari in ɗauko ma magani ka sha. Sannu ka ji baby na? Ya gyaɗa kai yana mai da goron numfashi. Zulaiha ce da ‘yar autarsu Khadija suka shigo cikin gidan yayan nasu. Rumaisa ta tarar a falo. Ta wani ɗago kai babu yabo babu fallasa. Ta ce, Awo, ashe ku ne? Maraba. Zulaiha cikin barkwanci ta ce, Ai ko ƙawata ni ce. Kin ga yadda kika yi fresh kika yi haske? Lallai yayanmu yana aiki. Rumaisa a yatsine ta ce, Ai kuwa muna ma juna aiki. Zulaiha ta miƙe. Ta cire mayafi aka ce, Me aka dafa mana ne a gidan? Ba tare da ta jira ba, ta yi hanyar buɗe firij. Rumaisa ta dakatar da ita ta ce, kin ga tsaya dakata. Ban dafa komai ba, na yi girki amma ni ba na girki. Bakina da mijina nake yi kawai. Zulaiha ta ɗauka wasa ne. Take ta ce, Ke ƙawata, ke fa 'yar iska ce. To ai ni ma mijin naki ce. Ta zabura za ta wuce. Rumaisa ta yi saurin miƙewa ta ƙarasa gabanta ta ce, Kin ga, ba fa wasa nake miki ba, tsinke ba za ku taɓa min a gida ba, ba na son raini. Fuskar Zulaiha fal mamaki, ta tsaya tana kallonta ta ce, Ba kya son raini fa kika ce Rumaisa, kin ko gane da wadda kike magana? Kina ko cikin hayyacinki? Rumaisa ta ce, ni ko na gane ki, ba Zulaiha ba ce ƙanwar mijina Affan, yayan Ruqayya da Khadija, kuma tsohuwar ƙawata a da? Zulaiha ta ce, A da? Ta ce, Ƙwarai. Domin ke yanzu ƙanwata ce, don yayanki nake aure, don haka dole a bani girma na, ni kuma in riƙe gam, don ni ba kanwar lasa ba ce, ba zan bari ku raina ni kamar yadda kuka raina Salihar matarsa ba, wato Izza. Ni walki ce daidai da ƙugun kowace fitsararriya. Tsabar mamaki, Zulaiha ta kasa cewa komai. Sai da ta mai da numfashi sai ta ce, Ina yaya Affan, ko shi ne ya baki damar wulaƙanta mu? Rumaisa ta yi wani ɗan iskan murmushi, ta ce, Kin yi min tambaya biyu a lokaci ɗaya, ko da yake duk akwai amsarsu. Yayan naku yana ciki yana bacci, ta dosa ne kawai da ba zan yi ba, sannan kuma ba na da buƙatar Affan ya bani damar yanke hukunci, ko kuma yin abin da na ga dama a cikin gidan nan. Kar ki manta, gidan mijina ne, gidana ne, babu wani mahalukin da ya isa ya zo ya yi min iko a cikinsa, babu shi wallahi. Zulaiha ta cika ta kumbura kamar za ta fashe, ta juya a fusace ta ja hannun Khadija. Rumaisa ta sha gabansu ta ce, Haba, ƙanwar mijina ina zaki? Tsaya ki ji. Ki yi aure Zulaiha, nan ne za ki fahimci abin da nake nufi. Daga lokacin da aka kai ki gidan mijinki, girma zai yi maki sallama, wasu su yi maraba da shi, wasu kuma irin su Izza su yi masa korar kare domin kyautatawa dangin miji. Amma masu sanin ciwon kansu irina sukan yi masa tarba ta musamman kamar yadda na yi. Na ba girma mazauni da makwanci a cikin gidan nan, na riƙe shi hannu biyu. Ke ni da kika ganni har ƙafafu biyu na sa na tare sa, saboda tsaro ba don tsoro ba. Aikin sanni na san ki, kin ga ko dole sai da ba da ƙafa. Zulaiha rai a ɓace ta yi tsaki ta fice fu ta banki ƙofa. Rumaisa ta koma kan kujera tana dariyar ƙeta. Ta ce, Ku fara da wannan, ina muku maraba da zuwa lahirarku a duniya. Cikin kuka take magana ta shige ofis ɗin likita. Ta zube ƙasa take cewa, Don girman Allah, ku duba man ‘yata, zan fita na nemo kuɗin, don Allah kar ta mutu, ita kaɗai gare ni. Likita ya daɗe yana kallonta sannan ya ce, Babu damuwa, dole dama za a yi mata taimakon gaggawa, saboda ceto rai, amma sauran kulawa kuma sai kin zuba haƙƙin asibiti a asusun asibitin. Izza ta miƙe tana share hawaye ta ce, Na gode likita, na gode. Ta fito ta kalli yadda gari ya ƙara linkewa, ya haɗe ya yi baƙi ƙirin ana ta labta ruwa. Ta linke hannuwa ta yi shiru a zuciyarta ta ce, To, ni yanzu ta ina zan fara?
ta rika tafiya a sanyaye, jiki babu ƙwari. Garin ya yi tsit, kowa na cikin gida, su kansu gidajen a rurrufe suke. Tana tafiya tana kuka, ga rawar sanyi tana yi. Can a gabanta ta hango wani mutum yana tafiya cikin fararen kayansa. Tafiya yake cikin ƙasaita, ga ruwa ana yi, amma ko ɗar baya ji. Ya mayar da hannuwansa baya ya linke, yana tafiya a hankali. Izza ta riƙa sauri har sai da ta taddosa. Wani kyakkyawan mutum ne, mai masifar haske, hancinsa har baka, idanuwansa dara-dara tamkar balarabe. Ta yi masa sallama ya dakata, ya dube ta cikin murmushi ya amsa. Ya amsa sallamar. Izza ta ce, bawan Allah, taimako nake nema. Da alama kai mai arziki ne, akwai alamun hutu a tare da kai. Me yasa kake tafiya kai kaɗai a cikin ruwa haka, ba tare da ka fake ba? Har lokacin murmushi bai ɓace daga kyakkyawan fuskarsa ba. Ya ce, faɗi buƙatar ki baiwa Allah. Ta yi shiru zuwa can. Ta ce, ‘yata ce aka kwantar a asibiti. An buƙaci kuɗin da ko da a ce zan yi wata da watanni ina bara a cikin garin nan ba zan iya haɗa su ba. Ka taimake ni marainiya ce, ba ni da kowa. Ya sake yin murmushi ya ce, ke ko ke da kowa Izza, domin kina da Allah. Cikin tsananin mamaki da firgita, ta miƙe ta ce, Izza kuma? A ina ka sanni? Ya fiddo wani ƙulli a hannunsa ya miƙa mata ya ce, gashi ki koma asibitin ki je ki biya, ki yi amfani da sauran. Ta yi sororo ta ƙi karɓa. Ya ce, karɓa mana kar ki ji tsoro. Ta karɓa. Shi ko ya yi mata sallama sannan ya juya. Izza ta ce, bawan Allah, kai ko daga ina kake? Me ya sunanka? Ya ce, daga duniya nake, kuma sunana bawan Allah. Ya juya ya ci gaba da tafiya. Ta ce, bawan Allah, ina ai bai sake juyowa ba. Haka ta saki baki ta tsaya tana ta kallonsa har ya ƙulle mata. Ta juyo ta kalli ƙullin tana dubawa ta ga kuɗi ne masu yawa, sababbi sun sha ƙulli. A guje ta kama hanyar asibiti. Ta shiga asibiti sai haki take ta je ta biya kuɗin. Bayan likita ya gama dudduba ta ne ya ce pneumonia ne yake damunta da kuma ulcer mai tsanani saboda yunwa da take fama da shi. Izza ta ce, na shiga uku. ‘Yar ƙaramar yarinyar nan da ulcer? Dakta ya yi ta kallonta zuwa can ya ce, ni ko baiwar Allah, irin lafazin bakinki da yadda kike fidda kalamanki sai suke mun kama da mai ilimi. Izza ta yi murmushin takaici ta ce, fidda kamar, ina da ilimi daidai gwargwado. Ya ce, to amma me yasa ki irin wannan yanayi da kuma irin wannan shigar kamar mara hankali? Izza ta ce, dakta, kar ka tsawanta bincike, ita rayuwa sirri ce. Ina da labari mai ban tausayi da firgitarwa, amma sai dai na yi alkawarin ba zan faɗa ma kowa ba idan aka ɗebe wanda suka sani. Ina nan ina jira har zuwa lokacin da zuciyata za ta yi bindiga ta fashe. Mala'ikan ɗaukan rai ya ɗau raina a kai ni fadar Allah a nuna ni a ce ga baiwarka Izzat Usman, wadda ka tura duniya ta yi maka biyayya, ƙoƙarin iyawarta. Ka yi mata jarabawa ta ci iya cinta, sannan kuma wadda ka kira sunanta ta amsa kiranka. Likita ya ji wannan magana tamkar saukar aradu. Ya ce, tab, to yanzu su waye danginki? Ta ce, ba ni da dangi, ni kaɗai ce kamar yadda ka ganni, ba ni da kowa sai Allah, sai kuma waɗanda ke yi dominsa. Likita ya girgiza kai ya ce, Allah sarki. Ya fita ya bar ta a ɗakin ita da ‘yarta Maryam da ke bacci. Ta ɗora hannunta a fuskan Maryam ta riƙa shafa ta tana kuka. Bayan da ruwa ya ɗauke, mutane suka fara fitowa, masu shaguna suka bubbuɗe. Izza ta je ta siyo musu abinci da kayan sawa da duk abin da za su iya bukata a cikin kuɗin nan. Izza ta yi wanka ta cire tsumman jikinta, ta sa kayanta da hijabi, sannan duk da Maryam bata samu wanka ba, amma ita ma ta canza mata kaya, sun yi gwanin kyau da su. Likita ya yi sallama ya shigo, yana shigowa sai ya ɗan ja da baya ya ƙara duba lambar ɗakin, ya ga dai ɗakin ne. Sai ya ce, a, don Allah masu jinyar nan fa, wata yarinya. Ya duba fayil ɗin ya ce, mai suna Maryam Affan. Izza ta ce, ai nan ne mu ne, ga ta nan? Ni ce mahaifiyarta Izza, mai jinyarta. Likita ya yi sororo yana kallon su. A zuciyarsa ya ce, anya ba aljanu na kwantar ba kuwa? To jama'a masu sauraro, a nan muka kawo ƙarshen shirin namu mai suna taskar marubuta. A madadin ni mai gabatarwa Sadiq Gentle tare da abokin aiki na wanda ya ɗauka min aikin ya kuma tace sauti mai suna El Hassan, muke cewa a biyo mu a shiri na gaba don jin yadda za ta kaya.